ai ba haka ba abin da zan ce ma dan dolo sai Allah ya mashi albarka Allah ya sa kai bari ban so na kusa mutuwa fa ya jawo ni kundura Allah kundura na dan dolo ban taba sanin makiyin ka bane sai daga fada ruwa kaji Allah wannan ruwa daga fada dan dolo ciro ka dai ba wai ciro ka bane domin abu arziki ya maka bakin ciki idan zama dole an ajalin dan dolo idan da ya fada ruwa ya mutu eh to shi babu cike dan aljanna da shi abadala to da a ce lokacin da ka fada ruwan nan bai yi bakin ciki ba wannan mugun munafiki da bai ciro ka ruwan nan ba da aljanna ne kai da aljanna da yanzu kai kuma aljanna ba gidan ka ya kai girman duniya mata 70 za a ji dina ba dinda ka dai mata 70 abinci in za ka ji da kaka sai dai ya faɗo kawai idan zama dole an ajalin dan dolo idan ka ba dolo ya zama dole an ajalin dan dolo dole mu dauki mataki ki ciro ka a ruwan nan ana faɗa min ka faɗa ruwa ina Allah ya ƙara gafarta mana gaba ɗayan mu kullum ya tafi Allah ya samu wanda zai a sa irin tafiyarsa ashe dan dolo ya ma bakin ciki da yanzu na aljanna na haba to bari kai ka me da daga yau eh mun kullaci gaba da dan dolo kenan a fata har a mutu muna gaba da shi kana ji na da dan dolo da abin da dan dolo ke da shi iya da matan dan dolo iya da ƴaƴan dan dolo iya da akwai gidan dan dolo iya da ragon gidan dan dolo iya da karar gidan dan dolo iya da zaben gidan dan dolo na ji da abin da dan dolo ya tara da wa'inda dan dolo ya sani iya da hanyar da dan dolo ke bi iya da wa'inda abokan nashi a zaliman nan iya ba mu ba su ka manta da abu daya hanyar ruwa da muka hada dan dolo shi ma zan je in toshe nawa dole mu toshe sai da ruwa a cika gidana alhamdulillah me da ka taimake ni ba komai ya'yan da muka ci da mu hada aure ni da shi tun suna yara dan Allah an kaga dana da yan shi dan Allah ka kama yaron nan kai mashi dukkan shinkafa uwar shi dan Allah ni ba komai sai ka nagode